To wannan dai shine karatunmu na kullum na jan hankalin mazaje su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Alƙawari ne na Allah, wa akhazna minkum mithaqan ghaliza. Allah ya ce alƙawari mai kauri mai ƙarfi muka yi tsakaninmu da ku na cewa yaya matan nan da aka baka za ka riƙe ta da alƙawari na Allah. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullaha fin nisa. Ya ce ku ji tsoron Allah a cikin matanku saboda raunana ne. Yanzu mutumin da aka ce kai za ka ba shi abinci, kai za ka ba shi ruwan sha, kai za ka ba shi sutura, kai za ka ba shi wurin zama, kai za ka karye hudda da kowa sai kai kuma ka fushi da shi, saboda ina zai shiga a duniyan nan. Kai za ka iya hudda da wasu, za ka iya nema da wajensu, kai za ka yi wa kanka sutura, kai za ka, saboda kai da, amma shi an ce komai nashi na rayuwa a jikinka yake, da wurin zamansa, da abin da zai ci, da abin da zai sha, da a sutura da zai saka, da gidan da zai zauna, da waɗanda zai huɗa da su. An ce kai ya kula kowa sai kai kuma ka ki kula shi, ka juya masa baya. A duniya na ina kake son ya shiga? Manzo Allah ya ce ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah a cikin matan. Ahadi alƙawari ne na Allah ya haɗa, ba sawo ta kai ba bauta ce ba. Alƙawari aka yi tsakaninka da Allah, za ka yi wannan abin, aka ɗauka aka baka, kuma ka zo ka taka wannan alƙawari, ka watsar da wannan alƙawari, ta kula ka ga kula ta sakan ma jiki ka kame naka jiki. Ka ji tsoron Allah mana, kada Allah ya waiwayo ka, kuma ka san Allah ba kyalewa zai ba. La tasbillahi gafilan amma ya amalu zalimun. Allah ya ce kar ku ɗauka ban san abin da suke bane. Azzalimai da suke cutar matansu kuke ganin an ɗau lokaci ban hukunta su. Allah ya ce kar ku taɓa fahimtar cewa a'a ban sani bane, ko na kyale ne, ko ba zan taɓa su, ko sun fi ƙarfi na. Allah ya ce ina musu wani tanadi ta ranar da ba za ta yi musu kyau ba. To me yasa zaka yi kanka wannan tanadin? Me yasa zaka jawo kanka faɗa da Allah, ka san ko ba za ka iya faɗan ba? Me yasa za ka karɓi mace da amana da alƙawari daga Allah, ka zo ka aje ta gidanka, ka ce wai ba za ka kula ta ba za ka ba ta haƙƙinta na auratayya ba, sai dai ka fita waje, ga saɓan Allah a waje, ga kuma cin haƙƙin amana Allah a cikin gida. Ya za ka yi da wannan kayan? Ina za ka da su? In ba za ka iya ba ka sauke mana. Amma ka ji tsoron nan da Allah zai waiwayo ka. Bai kamata maza mu dinga tare aradu da ka ba, domin wannan ya fi ma aradu. Ka saba wa Allah a waje, ka saba masa a cikin gida, kai kuwa za ka yi da Allah? Kuma ka san irin wannan laifin istighfari baya goge shi. In za ka shekarar 1000 kana istighfari bayan cutar wani, kai Allah ba ruwan shi da istighfarinka. Laifinka tsakaninka da Ubangiji shine istighfari zai ma amfani, amma cin haƙƙin wani sai mai haƙƙin ya yafi. Musamman ko matarka, musamman Allah tabaraka wa ta'ala cewa inna manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce inna haqqu shurud an yi wa fabi mastahalaltun biyin furuj. A duk haƙƙi a duniya, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, duk haƙƙin da ke duniya babu wani haƙƙi da ya zama wajibi ya fi cancanta a cika wannan haƙƙin to irin haƙƙin da aka ɗauka, sharaɗin da aka ɗauka lokacin. Sharaɗin duk da ka ɗauka, sharaɗin za ka ci da ta, sharaɗin za ka shayar da ita, sharaɗin za ka kula ta mu'amala ta aure, sharaɗin za ka ba ta wurin zama, sharaɗin za ka mutunta ta, sharaɗin za ka kula da lafiyarta. Shi ne a haƙƙun shuruɗu an yi wa fabi. Mafi girman sharaɗin da za a cika shi, manzala ce babu kamar na aure. Ko kuma a ce shi ne ka wulaƙanta, kuma wani ikon Allah kai ma ka haifi 'ya'ya, ko kana da ƙanne wai ko yayi 'ya'ya, za ka so a yi musu abin da ka wulaƙanta ta, ka daina kula ta. Wani irin laifi ta ba? Babu wani laifi da mace za ta yi miji a ce ya mata wannan tashin hankali. Ina fata maza za su kyautata, za su gyara, za su ji tsoron Allah. Ba ita ba za ta iya komai ba, amma fa Allah ta zai iya. In ita kake dubawa kan babu shakka ba za ta iya ma komai ba, rarrauna ce, ba za ta iya ba, amma fa Allah ta zai iya ma. Kuma kai ka sani Allah ta yana da ƙarfi, ya fi ka ƙarfi. Kuma ka sani cewa abin da kake mata kawai fin ƙarfi yasa kake mata. Wai kai a tunaninka ba yanda za ta yi, ba ta isa komai ba, iyayenta ma ba su isa ba, to Allah ta ma bai isa ba? Ka tuna mana Allah ta ma bai isa ba? Ya kamata mu kiyaye wannan. Allah ya kiyaye mu.